So shi kuma a cikin software na editing shortcut din ba ma wai tafiyan kilomita 10 ne ta dawo kilomita 8 ba. Me take dawowa? Kilomita 2. 8 din ake kwashewa sai a dawo da ita kilomita 2. An fahimta? Misali yanzu abin da nake son yi magana akai misali yanzu gashi nan. Na farko me yau amfanin wannan abin? Wannan amfanin shi shine split. Split shine rabawa. Ta yaya ake rabawa misali? Yanzu gashi na matso da wannan nan gurin na ajiye shi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A yau zamu yi magana akan ci gaban magana akan Capcut ne. Yau zamu yi magana akan wasu shortcut ne. Shortcut su ne yanda ake aiki da wasu keys ɗin kai mutum daga ya danna abu kaza sai ya wuce, daga ya danna abu kaza sai ya yi wani abu. Duk wanda yake editing ba tare da ya san shortcut ba to da sauran shi saboda yana sauƙaƙa aiki 100%. An fahimta? Ku biyo ni domin mu koya. Kar ku manta dai ku yi following din MKLand domin koyan abin da ya shafi video editing da Capcut da Premiere Pro da koyan graphic design ta hanyar yin aiki da Canva ko hanyar sannan da koyan PowerPoint domin yin professional presentations da kuma AI domin AI shine abu na zamani. So da yawa a software editing ma akwai AI yanzu a cikinsu waɗanda sukan taimaka sosai wajen generating din image ko generating din v-roll. Na ce v-roll ana nufin wani kalan video da idan na bayani sai a ga wani abu ya rufe. To ire-iren waɗannan insha Allah in dai skill ne da ta shafi waɗannan abu biyun to mu je zuwa muna tare. Masha Allah. A yau za mu ci gaba da karatu akan Capcut ne. Misali ga Capcut yanzu ina buɗewa. Capcut software editing ne. I love Capcut. It's easy because of how easy it is. Gani? Kowa ya sani harkan online yanzu kirkiran video ko koyarwa za ka yi online kana buƙatar yin video ko kuma wani tutorial kamar irina da nake tutorial akan wannan nake koyar da Capcut kana buƙatar video kuma editing shi ne gaban komai. Sannan kuma sai menene akwai dai abubuwa masu tarin yawa wanda mutum yake da buƙatar editing a kansu. To ta ya za ka yi? Nan ne maganar. An fahimta? Wannan ita ce cikin Capcut idan ba a manta ba. Gashi nan gurin shine gurin da ake shiga domin ƙirƙiran new project. Nan gurin kuma a nan mutum zai yi signing ɗin account. Na aiki da pro version ne of Capcut saboda yadda take da matuƙar amfani. Ga duk mutumin da yake yin video yake da wata idea da yake so ya tallata wa jama'a, yin aiki da pro version shine abu mafi dacewa. Tunda gata da sauƙi 6,600 ne kawai duk wata a kuɗinmu na Najeriya. Kuma mutum zai iya yin amfani da katin shi na Mastercard ko Visa ko VAP. Ni da Opay ma nake biya. To mutum zai iya kirkiran Opay virtual card wanda cikin sauki mutum zai kirkiri virtual card. Kawai daga ya je wajen kati ta cikin application din shi sai menene sai akwai inda za su nuna maka virtual card. Kana shiga za su sai tsare-tsaren ya kake san katin ya zama menene ka shiga ka zaɓi pin ɗin kai komai. Bari zan koya muku yadda ake kirkiran virtual card, yadda ake buɗe Opay virtual card. Wannan fintech ɗin fa suna da matuƙar sauƙi. Da na ce fintech na nufin irin su Opay, Palmpay da sauransu Money Point. Saboda mutum zai iya yin komai yana gida ba tare da ya je ko'ina ba. Kuma suna taimakawa. Yau back to Capcut, open Capcut. Yanzu za mu ƙirƙiri new project. Mu shiga new project gashi. Yanzu nan shine new project ɗinmu. Wannan shine gaba ɗaya abin da mutum zai gani idan ya buɗe Capcut. Wannan shine cikin Capcut gashi haka. Nan gurin na faɗa. Nan shine ta nan ake yin importing. Nan za ka ɗauko bidiyon ka kawo cikin software ka bari in taɓa. In na taɓa zai kai ni cikin gashi ya kawo ni cikin desktop. A ciki gashi idan akwai folder kawai nan zan shiga in yi searching na folder da nake so. Ta nan zan shiga in yi searching ɗin folder da nake so. In na ɗauko ta zan zaɓi video. To ni da yake bidiyon da nake so yana kan desktop ne kawai in taɓi desktop.
gashi yana kan desktop. To ga bidiyon da nake so kawai in na taɓe shi sai in zo in yi open a nan. Shikenan gashi bidiyon ya riga ya zo an gan shi. Zan iya yin playing din shi kafin in gani. Gashi a nan an gani. Abu na gaba da zamu yi shine mu ɗauko shi ya zo zuwa kan timeline ɗinmu. Ina ne timeline ɗinmu? Misali ga nan na preview ɗin shi ne an gani. An gani. To ina ne timeline a nan? Ga timeline nan inda zan ɗauko shi in sauke shi a nan. Misali ya zan yi? Akwai hanya biyu. Zan iya yin drag and drop in jawo shi in ajiye shi a nan. An gani? An ga daga ina ya taso? Gashi daga can zan iya zuwa in ajiye shi a nan. Haka. An gani? Zan iya yin drag and drop kamar yadda na yi. Zan kuma iya zuwa in na zo kan bidiyon haka misali sai in taɓi plus gashi haka. Shikenan ya sauka. An gan shi haka? To akwai wannan hanya guda biyan misali. Kamar yadda na ce za mu yi magana akan very important shortcut ne. An gane shortcut. In aka ce shortcut me ake nufi? Shine in aka ce daga nan sai mutum ya je Kaduna, ya je Zaria zai je Kaduna. Sai aka ce ga wata hanya da mutum zai bi ba tare da ya bi ta cikin Zaria ba kawai zai yanke tafiyan wanda in kilometers 10 ne mutum zai dawo da tafiyan kilomita 8. Kun ga ya akwai sauki. To aka shortcut suke. So shi kuma a cikin software na editing shortcut din ba ma wai tafiyan kilomita 10 ne ta dawo kilomita 8 ba. Me take dawowa? Kilomita 2. 8 din ake kwashewa sai a dawo da ita kilomita 2. An fahimta? Misali yanzu abin da nake son yi magana akai misali yanzu gashi nan. Na farko me yau amfanin wannan abin? Wannan amfanin shi shine split. Split shine rabawa. Ta yaya ake rabawa? Misali yanzu gashi na matso da wannan nan gurin na ajiye shi a nan gashi. An gan shi? Gashi a nan. To idan ina so in raba da nan gefen da nan gefen ya zan ga split nan. Kawai in na taɓi nan na yanka shi. An gani? Nan daban zan iya jan wannan gefe yanzu misali haka. An gani? An gani yanzu na bar wancan a gefe. An gan shi haka. Akwai abin da ake cewa main track magnet shine wannan. Gashi wannan abin da nan gurin gashi main track magnet. In na raba shi to zan iya ɗauko wannan abin ajiye shi a gefe haka in raba su. An gani? Yanzu ga wannan a gefe da na yanka ga wannan shi ma a nan gurin. An gan shi? Shi aikin wancan main track magnet ɗin duk sanda ka raba abu ka ɗauke shi haka daga nan gashi kamar yana gefen nan misali haka. To shi aikin main track magnet shine zai ɗauke shi ya dawo da shi nan gurin inda wannan yake. Misali yanzu in na kunna shi kun ga ya koma ya haɗe. In na raba shi fa zan iya jawo wannan ajiye shi a nan. Amma in dai yana kunne to ba zai yiwu ba. Yanzu abu na gaba misali wancan gurin da na taɓa na yi split ɗin shi. Bari in dawo da main track magnet ɗin nan. Wancan gurin da na taɓa na yi split ɗin shi. Yanzu zan iya idan ina so sai daga baya sai na ji cewa na fasa yanka gurin. Ya zan yi? Kawai zan yi Control Z shikenan sai in koma har gurin da nake. Yanzu kun ga yawon da na yi da shi ne yake ta yi tafiya sai ya koma har gurin. Control Z gashi yanzu bidiyon ya haɗe. So Control Z shine duk sanda ka goge wani abu ko ka yi wani abu a cikin software editing ba wai iya Capcut kaɗai ba sai ka ji kai ka fasa yin shi to kawai in kai Control Z zai dawo da abin yanda yake a baya. An fahimta? Control Z shortcut na farko. To shi kuma split ɗin yanka guri fa ta yaya ake yanka guri ta hanyar shortcut ba tare da ka bi ta hanyar wannan abin da na faɗa ba gashi wannan nan da na ce shine split. An gani? To ta yaya za a yi? Shi kuma shine duk sanda ka ajiye abinka a duk inda kake so ka yanka. Misali yanzu da zan ajiye shi a nan gurin haka. Idan na yi Control B zai yanka shi. An gani? Shikenan ya yanka shi. Bari in yi turn off ɗin main track magnet gashi. Shikenan yanzu ya yanka shi. Kun ga wannan yana nan gefen, wannan yana can gefen. An gani? To shi ma amfanin Control Z kenan a can gurin. An gan shi? To. An gani? To ya zan yi in dawo da shi na ce Control Z zai koma ya haɗe. Shikenan yanzu ya dawo ya haɗe.
asalin yanda yake a da. An gani? To control B zai yanka, an gani? Control Z zai dawo da abu, duk wani abu ko goge abin kai kaji kana son shi, kana yin control Z zai dawo. An fahimta? Sai me na gaba? Misali, sai Q. Duk sanda Q, me amfanin Q kawai ake dannawa. Ita Q fa, duk sanda nake son in yanke wani abu daga baya, ita Q za ta yanke abu daga ɓarin hagu. Duk wani abu da yake ga wannan sandan nawa anan, an ganta? To yanzu idan na danna Q, duk wani abu da yake gefen hagunta nan daga kanta abin da ya zo nan gefen zai tafi. Misali yanzu in yi haka, an gani? Ina wancan na gefen yake? Babu shi, ya ɓata. An yanke shi, an goge shi, an gane? Idan ina so in dawo da shi, control Z, gashi ya dawo. An gani? To W fa, ita kuma W idan aka yanka ta, me aikin W shine za ta duk wani abu da yake ɓarin dama a timeline. Ina ne timeline? Nan gurin da za ka zo kai aikace-aikace a kan shi shine timeline, nan gurin. Idan ka danna W, duk wani abu da yake bayan wannan sandan ta nan gurin, duk wani abu da yake daga wannan sandan abin da ya can, ita kuma W za ta goge shi. Misali bari in danna ku gani. Kun gani? Yanzu ta yanke can, ta goge shi. A madadin da sai ka zauna ka yanke nan ka je ka taɓi delete ko kai menene, kawai in ka danna W ka goge shi. An gan shi yanzu babu shi. Idan ina so in dawo da shi fa, kawai abin da zan danna control Z, shikenan ya dawo. Sun fi hankali a nan gurin, wallahi. Ba da haka ba, wani lokacin a editor sai ka goge abu sai ka ji hasbunallah, ina buƙatar shi. To ya za ka yi? Kawai sai dai ka je ka taɓi control Z ka dawo da shi. Wannan main track magnet ɗin da na yi magana, na ce ana iya main track magnet shine na ce idan muka raba abu muna so mu yi gaba da shi, za mu yi menene? To yanzu kawai muka danna P mun kunna shi, muka danna P mun kashe shi. So simple. A nan za mu tsaya, sai kuma abu na gaba mun tashi. Shi ma za mu ƙara ɗauko wasu abubuwa masu muhimmanci mu warware su filla. An gane? Wannan shortcut ɗin suna da yawa, amma wannan dai suna ɗaya daga cikin mafi muhimmanci da mutum zai ta aiki da su. Shi yasa na bar su iya nan. Sai bidiyo na gaba kuma ku yi follow, ku yi subscribe idan har kun ji daɗin wannan bidiyon. Bye.